wabarakatu. Khutbamu tana magana akan kyautata makwabtaka da haƙƙin makwabci. Wanda mai wa'azi da ya gabata malam ya dan gutsuro taba wani abu da cikin mas'alan makwabtaka babba ce. Mas'alan makwabtaka ba ƙarama ba ce. Bayan godiya ga Allah da ya hore mu da kyautatawa da sadar da zumunta ya hane mu daga saba ma uwaye ya hore mu da ɗa'a uwaye ya sanya haƙƙin musulmi akan musulmi na cikin manya-manyan haƙoƙa ya sanya makwabci yana da haƙƙi akan makwabcin shi ko da ba musulmi ba ne shi ko makwabcin ko da yana cikin ahlul kufr wal fusuq yana cikin kahirai fasikai yana da haƙƙi inda ya makwabtaka ta kama. Makwabtakan nan kuma tana kamawa ga gida, ga gona, ga shago, haka ofis. Wannan matsala ta makwabtaka da yawa muna sakaci da ita. Kuma har lahira ana bukatar shaidar makwabci. Mu kula da haƙƙin makwabci. Ba mun shaida ba, ba wanda shimshimta bauta ma sai Allah shi kadai, shi an mahalicci duk abin da ba shi ba halitta ne. Mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne, manzon shi ne, ga mai gaskiya abin gaskantawa. Bayan haka nan ya bayan Allah, wato haƙƙin makwabci ga makwabci yana cikin abubuwa wajibai da ayoyi na Qur'ani da shaida ayoyi da shaida hadisai. Mallam zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril alaihi salam bai kushe yana mashi wasiya da makwabci ba, har ya zace makwabci zai iya tarayya da makwabci ga gado. Babu wanda zai wulakanta makwabcin shi sai mara halin kwarai, wato sai lalataccen mutum. Saboda haka mu kula game da mas'alar makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'min, wallahi wannan bai da imani har so biyu yana rantsuwa da bai da imani, wannan bai da imani. Sahabbai sun ga cika yi wanga ko wane ne ya yi hasara, wane ne? Manzo Allah ya ce wanda makwabcin shi bai amince ma sharri ne ba. Masalan makwabtaka ga gida ta zama duk da lokacin jahiliya gida na tsada ko ya nakasa akan kyawawan makwabta ko miyagun makwabta. Mutum zai sai gida ko da ka tambaya sai a ce wanga wai ya ce wanga katanga guda makwabcin ga wani na, sai a ce ai gidan wane ne, wato wani mutumin kirki, sai ga ce a to lalle wanga ku matsa da lalle ina ina so in makwabtaka da wannan, ko kuma sai a ce ai wane ne wanda makwabci ne na da bangare kaza saboda dai sharri ne ya sayar da gida ne ya bashi yad. To kaga wannan ko da zai sai gidan nan bai daraja. Akwai mutanen da makwabci zai iya barin shi ya saboda su, saboda mugunyan mu'amala ta makwabtaka. To mu kula da mas'alar makwabtaka babba ce. Mas'alar makwabtaka babba ce. Da haka bai abin kunya ne ga makwabci ya zai yana da wadata abinci makwabci ne ya dora kwana da yunwa, ko kuma ya dora satuha na fahari makwabci ne ba ya da tuhahi, ya kasa ɗauka ko da wasu tsahi lahiyayyu ya ba yas, domin ba a san sadaka da ke tattun tuhahi. Ba a san sadaka da ke kuto kamar wanda ba a san sadaka da rubabben abinci,
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. الله يأتي باكو سامو الجنة سيكون تيس دقا بين دكو كسو كوكو ناسان سيكو دوكو كوي صدق دش. أما أنكو ما باكو دا وانا كونك كيغا وانا الله يأتي وما تنفقوا من خير فين وما تنفقوا من خير آية فإن الله به عليم. Abinda duk kun ka ci yas kuma koda a kake dai Allah ya sani kuma zai saka muku gurgudan wannan sakamakon da abinda kun kai sadaka da shi. Amma wanda ya sadaka da abin kware ya hiku kuma wanda bai halatta makwabcinka an yi mai mutuwa ka zo kai ko ana biki ka azama kidi bai halatta ku sani wannan abu ana yi ne mutane na yi ne bisa kuskure bai halatta haramun ne makwabci ana mai rasuwa yanzu ga ko dazo kai ka ajima kadan ka aza kidi gidanka wai da sunan diyar ka za'awa amre ko dan ka za'awa amre ko kuma an yi ma haihuwa ba ka ba kyale mata su yi wannan bai halatta. Inda duka daga wannan makwabcinka saboda ka raya shi bakin ciki abinda ya same ga kun yi tarayya wanda ka bakin ciki kai ma ka damu to wannan shi adda lada dama rayuwar duniya abinda ta kumsa abokin huldarka ba wai maganar makwabci ba anan mun gama da maganar makwabci wanda kun ka sani kuna gaisa kuna sallama kuna harkoki tare to ka'idodin duniya wannan in ya samu abin farin ciki ka je ka taya shi ka nuna kai ma ka ai tarayya da wannan farin ciki kana farin ciki in ya samu abin bakin ciki ka je kai ma ka nuna ka ai tarayya da shi ga bakin ciki shi wannan shi sunna shi na sa ta'aziya take da lada kuma ta zama sunna. Amma in ya zan baka taya dan uwanka murna baka taya shi kuka to min hannun taren tunda lahira ta kowa ta kai ne ya kai kuma wannan mas'ala ta tahani'a ko da in makwabci ne amma ko kuma abokin hulɗa ne hulɗa ga hili take ana yi kuma akwai zama lahiya ko da ba musulmi ba ne an kai mai haihuwa kana da dama aka ce ah kai wane san da madam ta haihu aka yi lalle masha Allah na madan Allah ba su lafiya ba da hika roƙa masa lafiya wannan hikimar musulunci kenan kaga ya nuna mashi wannan ci a musulmi bai bai sai banza ba ko kuma an yi mai mutuwa ka ce ah wane ashe yaro ya mutu a shekaran jiya ma haka na zo asibiti ni gaga nan wani yaro ya mutu sorry shi kenan ka ba shi nashi haƙƙi kenan to wannan shi ne rayuwa ta duniya haƙƙin makwabtaka babba ne akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya akwai makwabci mai haƙƙi biyu akwai makwabci mai haƙƙi uku makwabci mai haƙƙi ɗaya shi ne makwabcinka ne amma ba musulmi ba ne yana da haƙƙin nan na makwabtaka ka kyautata mashi ka taimake shi in talaka ne in bai da lahiya ka taimaka mai ka ba shi kudin magani duk ba hana ba wannan mai haƙƙi ɗaya kenan wanda adda haƙƙi biyu makwabcinka ne kuma musulmi ne dan uwanka yana da haƙƙin makwabtaka yana da haƙƙin musulunci ba magana ƙabilanci anan makwabci mai haƙƙi uku shi ne makwabcinka ne kuma musulmi ne kuma ɗan uwanka ne na jini yana da haƙƙin makwabtaka yana da haƙƙin zumunta ta alaƙa ta jini hakanan kyautatawa dai take aka faɗaɗa ta ga musulunci. Uh,
Alhamdulillah, yau garinmu ya cika da baki na bukukuwan amre a marmari tsakanin iyalan garkuwan Sokoto da jarman Sokoto. Baki sun cika gari kuma da munasaba wato ta farin ciki. Kullum ina karanta mana hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi anfa'uhum linnas, mahi alherin mutane wanda yahi amfanin mutane. Wannan hadisi bikan karanta mana shi kullum bayan sallama salla. Wannan hadisi haka yake tahe da hadisai daban-daban na falalar taimakama al'umma. Zan ba ku tarihin wayannan bayan Allah akallan wanda na sani na alheri. Bafarawa shine garkuwan Sokoto, an yi lokacin da in dai magana a yi chief launcher ne na masallaci ko makaranta ta Alkur'ani. A nan garin babu wanda aka fara ta san ma in ba shi ba, kuma akwai masu kuɗin wannan lokaci. Kuma ba mu ce ba mutanen kirki ba ne, amma wayewa ga wannan, wayewa a yi wannan aiki na mutum ya ce ya kaddamar da wannan gidauniya ta masallaci ko ya kaddamar da wannan gidauniya ta makaranta Alkur'ani. To ga sannan shi kusan ɗaya adda wannan wayewa ya yi banga-banga da wannan. Kuma da yawa in za a bidiye chief launcher kungiyoyi sukan wakilta ni don mun dare muna da alaka da shi mai kyau. Duk da kuma abin sha'awa sannan babu tunanin yayi gamna ya takara gamna. Duk da masallacin Yarabawa ba don wai ya ga kabilanci ba ko wani abu, da ni ta yi ni faɗa mai ya taimaka musu da taimako mai ƙarfi wato na wannan gidauniya da sun kaita su yan uwanmu musulmi Yarabawa. To haka abubuwa suke tahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun hako dai Allah ya ce in kun ka taimaki addini Allah sai Allah ya taimake ku. Ga su haka dai ake tahe har an ka kai wajen ya shiga ta siyasa, ya zo ya yi wani abu wanda kusan yana da ban mamaki ga wannan lokaci tunda ba a saba da wannan ba. Mutum ya ɗauki gwamnati gaba ɗaya ya miƙa ma abokin tahiya, ya zan duk abin da ya yi ya shi kenan. An ka zo alhamdulillah har ya kai ga gina wannan institute, ga tarihi nan wannan institute na kusa gare mu na har da Qur'ani ko na karatu da ilmumukan zamani, wanda cikin yaran gidana akwai guda wanda ya kare wannan makaranta. Umaru jarman Sokoto a lokacin da suna matasan su uku suke abubuwansu. Institute dina makaranta Abdullahi Fode Institute, su uku din nan sun taimaka ga ci gaban wannan makaranta taimako ba kaɗan na ba. Sannan group ɗinsu da wani ana ce mai Mustapha Alamoniyo, da wani mai gwando al'umma harkar printa yin kai shi ya rasu ina jin Allah gafarta mashi. To sannan duk inda za su yan ayyuka irin na alheri suna matasa yan masu kuɗi yan kasuwa, kuɗin ba su yi da ana dai ana ta buga-buga ana biɗa. To sai su haɗa gwiwa sai su yi ayyuka na musulunci har zuwa an hakai jarman ya kai inda ya kai yanzu na gina gida na renon marayu da ɗaukar nauyin ilminsu da abincinsu da tarbiyarsu. Kuma don ka bayan ya mutu abin ya tsaya kamar wanda nake ji ban tabbata ba, ya ba da wani gida Abuja wanda aka karɓa haya kuɗi maƙudai
domin raya wannan rika wannan institute. Amma magana tazan abinda malaman hadisi ka cewa khabar mutawatir magana cewa ya bada gida Abuja dauke na haya shi wannan banji wanda ya taba ƙaryata ta ba shi yasa don na hude ta akan minbar babu wani fargaba a ciki domin ya zan khabar mutawatir an jiya nan ba a ji wanda ya ƙaryata ba to kun ga wanda suke ta he suna ayyuka alheri su kuma abuwa suna gaba gaba wannan ya kamata ya zan matasa masu tasowa su ma su rika taimakon addinin Allah domin Allah ya alƙawarin in tansurullaha yansurkum in kun ka taimaki addinin Allah sai Allah ya taimake ku yau gashi bukukuwan su sun cika garin nan da manyan mutane da sarakuna na jihohi da manyan mutane na jihohi muna fata Ubangiji Allah wannan baki wanda sun ka zo wannan gari namu lahiya Allah mai da su kowa gidan shi garin shi lafiya lau kuma ya ba su ladar raya wannan sunna ta darmi amri wannan shine fatan mu ga wannan minbari muna musu fata alheri Allah kai kowa gidan shi lahiya kuma ya sa ai taron ga lafiya walwale lahiya ko a tashi lahiya wannan ga sunan dai gaba dai suke yi saboda mi wannan muni ga tawfihimta a matsayina wanda ya gaje ya ga yau ni na dauki taimakon addinin Allah da taimakon bayin Allah da suke shine alƙawalin nan ne na Allah wannan taimako da suke ba karamin budi bane akwai hadisi kuma wannan wani bangare wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke son Allah ya lilwanta mai ga arziki nai ya sa albarka ga shekaru nai to ya sadar da zumunta tai wata da cikin mai amrin iyalan family din ba farawa tana cewa wato kusan in dai kuna da alakar sarakuta da shi to ko wace sallah kai ko wani wata dai su waɗanda yace kuma tace ba ka iya gane wace ce cikin uwaye mata na gidan sarkin gabas wata uwayen mata na su ba fara ba ka gane wace ce an mahaihiyar ba fara din don bai bambancewa ga in zai yi nafaka na ciyarwa na taimakon wato abinci gaba ɗaya yake yi taimakon tuhahi gaba ɗaya yake yi to wannan shi ma ba ƙaramin fatahi ba ne shi ma jarman yana irin wayannan ayyuka ga 'yan uwan shi da surukan shi Allah ya saka musu da alheri muna fatan mutane matasa waɗanda Allah ka ba buɗi yanzu su yi koyi da su sadda waɗannan mutane suna waɗannan abubuwa can baya sannan alu bai taso ba a wannan lokaci alu janfa ta da nan bayani ina bambanci ke tattaci talaka ne wanda muke da janfa ke tatta riga haka ya kasa haka janfa ta kake cewa to shi ma ya taso yana irin nashi ko ba ka san alu dole ka ce ba marowaci bane muna fata Allah shirye da kowa ga kurakuren da yake bisa Allah shirye da mu gaba ɗaya siratul mustaqim to sakuto alhamdulillah muna fata Allah yawaita ma muna irin wayannan mutane ga su Aminu nan suna tasowa matasa shi gwamnati Sokoto na sha hada muku nan ce ni fa kamin wayan san Aminu waziri gaskiya ni alherin shi na sani sai sa koda na kunje wani bi na dan bude mai wuta ko na wani abu to ban manta da alherin nan don butulci ba da kyawu yana dan majalisa ko wace sallah ta karama ko wani azumi ko wace sallah layya ka'ida ce har yanzu kuma bai daina ba bai dakatar da wancan taimakon da ko wace sallah ko wace layya ko wani bai ya aiko mun ba eh banje ba to amin to Allah shirya mana su ya kara raya zukatan su ga ayyukan alheri saboda kullum mu yassaru lima khuliqala ko wani mutum Allah zai hore mai abinda ya halice shi don yayi wani duwa da kai ba ya iya taimako da yawa in na hudu ko mutum na taimako sai a ce a malan kai dai aka wa
To ni dai ko ni dai aka wadai na gode. Bahaushe na ce a sarkin hacinka wanda ya baka dami. Sarkin kudin ka wanda ya baka kwabo ko ba haka ba? Ana da yawa irin mutane a kawo ina sai a ce ai kaza kaza wani marowaci ne wani kaza duk da cewa makwadaci shi san marowaci. Akwai wanda aka ana suka ta gaba na ce to gidana da nake ciki yanzu gudunmuwan miliyan guda na shi a ciki sai dai na gini ne. Masallacin farfaro tankin gada da ku gani wanda bohol ne wanda anka kai can wadancan ruwa na karshe shi yayi mana su yana minista. Tun sai da an kawo ana magana ce a to ni kan ban shiga wa gada don ni a waje na ba marowaci bane. To Allah shirya muna mai shirar da mu shirar da muna da ƴan uwanmu musulmi. Ba shakka wannan minbari yana yaba ma duk wanda abin yabo kuma duk wanda ya yi wa musulunci test za a ce mai test. Duk wanda ya ce wa musulunci wato wani ya ce musulunci kai za mu ce mai kai kila an san da wannan ko ba haka ba? Saboda haka ba daidai ba ne mu zamna musulunci dama yana son balas ga abubuwa balasin ga abubuwa. To wannan shi ne fatanmu wannan taro na madar ma'amuran sun ka zo dar mai amuran nan na bangare biyu Allah ya ba su ladar da a ciki ya mai ya sa a yi lahiya a wanye lahiya kowa Allah ya mai da shi gidan shi lahiya. Wannan shi ne fatanmu kuma shi ne sa na faɗe dan tarihin ko wani bangare wato na masu wannan gayya alherin shi wanda mun alherin su da mun ka sani wannan mun san alherin su iri daban-daban. Allah ya shirya musu zuri'a su ya wa zuri'a su albarka ya wa ɗiyan su albarka sa su yi koyi da su tunda da wayon su wani bi da wayon su dukkan su ya uwayen su ke wannan ayyukan alheri. Wanda kuma ya zamanto adda jimkakken hannu dan na hana shi kuma Allah shirye da shi domin bakhili hadisi ne cewa bakhili yana nesa ga Allah yana nesa ga aljanna yana nesa ga mutane wanda an marowaci ma'ana shi ko mai kyauta yana kusa ga Allah yana kusa ga aljanna mai alheri kenan ko yana kusa ga aljanna yana nesa ga wuta. Shi ko maro kamo da marowace yake nesa ga Allah nesa ga aljanna nesa ga mutane kusa ga wuta. Rowa tana cikin abinda ka sa mutum ya shiga wuta ku nesanci rowa mu nesanci rowa. Albakhil albukhlu bukhulti bai da kyawu rowa ba ta da kyawu mu nesanci rowa mu nesanci rowa na hana tunda wasu rowa ta kai su ga Allah ya masu sutura. Yana lahira wani mutum wanda wato yana da kuɗi batattun kuɗi mu yana gida sannan ya Kaduna yake amma mutumin Sokoto ta dace ba ai Kebbi State ba ai Zamfara State ba dan ya wace a wace mu na kwaɗai mun ka zo gidan to in ba kwaɗai ba mu kai malami gidan mai kuɗi ƙarya ce to kwaɗai ya kai mu amma kuma alhamdulillah kwaɗan nan ya sa muna karatun halayen mutane muna zuwa sai mun ka iske mai gadi ne kuruma mun ka iske kuma ga kare an yi hoto ne an ka ce akwai kare nan kai aniya in ka zo ka ce makurma mai gina yi ban yaba ban yaba ka tsaya kana bata lokaci ka ji kare ya ce wau kaga dole ka nan da nan sai ka washe kayan ka kai gaba ka ji sabar da ɗai kan mutane su kusance shi ya yi masa alheri ya zo ya aje mai gadi kurma ya aje kare ita wannan yana lahira ƙarya ce ta ƙare don ya ɗauki ƙarya ce ta ƙare ko ba haka ba? Ka san ba a ce gaskiya ce ta ƙare ko kun taɓa ji an ce haka nan
sai dai kare shi ta kare duk wanda ya aje mai gadi kurma ya aje kare don ka yan uwa ne ko na addini ko na tini su ga dama zuwa sallama ce yana nan eh yana nan to su gaisa da shi kila in ya ga dama tunda sai ya ga dama ba cilas bane ya dauko dan wani abu ya basu amma gudun haka ya kai ga aje kurma ya kai ga aje kare to in ya mutu ai kare shi ta kare to saboda haka mun san ahlul khair Allah saka musu da alheri mu kuma Allah sanya mu cikin ahlul khair wanda kullum muna amfanin mutane manzo Allah ce khairun nas anfa'uhum linnas wannan hadisi kullum in an sallama juma'a sai dai in naman ce kun san nina karanta muna shi khairun nas anfa'uhum linnas wahi alheri mutane wanda yake amfanin mutane jama'a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wato hikima ba karama a cikin shi ba domin nas yace bai ce wato mahi alherin mutu wanda ka amfanin musulmi ba nas ko wani mutun ka amfane shi idan ka amfane mutun wanda ba musulmi ba in ya kara gaba suwa zai ya ba musulmi wata ran wata yarinya ta like ma wani yaro dan tana cewa tan imo yana tela can tace shi ta kaso amre shikenan lokacin sarki musulmin gane to nice mai ga wani ga wata matsala yarinyar nan ga ta kuma karama ce ba ta kai shekara 18 ba me za mu yi amma ubanta yana da rai amma yaron ya ce babanta ya ce bai da matsala yace mai an ce a ce ubanta ya taho uban yarinyar nan ya taho mun ka kai shiga sarkin musulmi sada sada ko sa'adu shin ni sunan wani bai sai in kasa bambance sada tsakanin sada sa'adu to sarkin musulmi dai wanga na yanzu ko sada yake ko sa'adu duk ɗaya ne duk sunan ƙwarai ne ya tambaye shi kai ka yadda diyarka ta amri wannan yaro yace ai ran kai ɗaya ne diyata ba dalili ban da dalilin da zai sa in kiyama Bahaushe ko musulmi shekara ta 7 zaria ba wanda ya taba walakanta ni kuma ba musulmin nake ba shi jama'a nan mu'amalar da an kai shi da shi zaria ta amfane mu ko ba ta amfane mu ba ta amfane musulunci ko ba ta amfane musulunci ba an ka zo sarkin musulmi ya bada kudi yace a tayi ai mata gado ashe mata yan kaya shi ya biya binan sadaki an kai amrin yanzu diyanta hudu uku mata guda namiji kun gani abinda yasa ni kawo wannan magana kyautata ma wanda ba musulmi ba mu'amala da shi muhimmancin ta gashi mu mun gani aikace so wannan kwana uban yarinyar nan kwanan shi bakwai gidana cikin dakunan gida dakin baki na gidana wai kuma shi shirya mai ya koma an kai amran ga gashi nan yanzu ya mutu amma diya mun samu musulunci ya samu karuwar diya hudu diya uku mata da ɗa namiji guda musulmi da kuma ita kanta sun zama biyar ko ka gani tami ta hanyar mu'amala da an kai da babanta ba musulmi ba za sa da ya zama zariya yana sana'a tai to kun ga manzo Allah yake cewa khairun nas anfa'uhum linnas da kai an da kai unhwani wanda ba musulmi ba to abin ga musulunci zai dawo sai yasa hon ga kristoci har kai red cross duk abu ya tashi a kwasa a tayi abin ga ana raba mutane abin ga wa za ka yi ba kristoci kungiyoyin mu ya kamata mu kula da wannan duk bala'i ya taso mu dauki abinci mu dauki gudunmuwa mu babbarin wai ce kuma red cross bai halatta musulmi ya zama member a cikin red cross mun san ubannan ta mun san sun yi manyan mutane su waye ga red cross amma bai halatta saboda duk abin da red cross ta yi ba musulunci ba ba musulmi ba aka yi ba ma kristanci aka yi ba ma shi a hikimar da a gare su to bai halatta musulmi ya shigo duk abin da zai zan ayi yayi shi ayi ba ma kahirci yayi alheri ayi ba ma wani addini wanda ba na musulunci ba wannan jahilci ya sa mutane da yawa manyan mu wasu masu mutu cikin harkar red cross mun sani Allah ya ji kan musulmi
To wannan dai muna fata a kula da makwabtaka. Haƙƙin makwabtaka babba ne. Haƙƙin makwabtaka babba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita cewa ba imani bai da imani bai da sunka ce wane ne ya rasulullah yace wanda makwabci ne bai tsere ma sharri ne ba kaga ne da mai dwa da mabiyar ruwa lokaci ashe ya abin ba ka fada mu ko agogo na ba daidai ke ba to ban gane ba kai ba ka fadi kwarai ba koko fadin kuma ladan shi ma to bari dai mu bari sai mu a bisa minbar wa haka ladan da liman kasan hayaniya aka ta yi kullum saboda zargin liman mai suka suna amshe zakka suna canyewa suna hana musu to Allah ya samu gane mu liman mai su kuma su bar zargi Allah ya mana albarka ya wazuri am albarka ya wa kasan mu dukan kasashen musulmi albarka wannan baki da na cika Sokoto Allah ya mai da kowa Allah sa ya taro lahiya a wanye lahiya ya mai da kowa garuruwan su da gidajen su lahiya akwai musamman hada sarkin Kano duk tana cikin wannan taro Allah kai su lafiya ya sa ai taro lafiya a wanye lafiya kuma wannan amarmari Allah ya ba su zuri'a mai albarka Allah ya sa ba su zuri'a mai albarka Allah ya ba su zuri'a mai albarka da bangaren garkuwa bafarawa da bangaren jarman Sokoto duk wannan kullin amran wani sun kai Allah ya ba su lada wani sun kwalla bin su kuma yaya Allah shirya tsakanin su ya ba su zuri'a mai albarka Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu da jihohinmu da garuruwanmu da gidajenmu wannan fitinu da musibbu da bala'o da na kewaye musu na yawo Allah kai muna maganinsu Allah kai muna maganinsu Allah kai muna maganinsu Allah ka taimaki addinin musulunci ka taimaki ma taimakon addinin musulunci da ilminsu ko da dukiyarsu ko da makaminsu ko da ƙarfin jikinsu Allah ya gyara muna halayenmu Allah ya gyara muna zukatanmu Allah ya gyara muna niyoyinmu subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka